Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a insha Allah yau za mu shiga module 3 ilimin kasuwa da lokuta, inda za mu tattauna akan lesson 8 trading sessions ASEAN, London, New York da Sydney guda 4 kenan. Asian session London 2, New York 3, Sydney 3. So sai volatility da lokutan da kasuwa ke motsi sosai. So a previous lesson 7 mun tattauna akan bid price, ask price, spread, pips da kuma time frame. So yanzu za mu shiga lesson 8 gadan-gadan. So kada ka manta kai subscribe a wannan channel idan ba kai ba, ka danna like, kai sharing domin 'yan uwa su amfana. So a lesson 8 na yi ƙoƙari na haɗa wannan hoton domin na sauƙaƙe wajen zane-zane da sauransu. So menene trading sessions? Trading session shine yanayin lokuta da suka rarrabu a kasuwa. Kasuwar forex tana aiki 24 hours a kwana 5, 245 idan ban manta ba na faɗi haka. So Monday to Friday. So tana aiki a tsawon awa 24. So a awa 24 nan session ɗinta ya rabu. Akwai session da take tafiya da su Asian, London, New York da Sydney. So su ne trading sessions. Shine ma'anar trading session, wannan rarrabuwar da suka yi kowanne da awannin da yake ɗauka a kasuwa, sannan kuma kowanne da yanayin ƙarfin volatility ɗinsa da lokutan da kasuwa ta fi motsi sosai, an fahimta? So yanzu zan fara mana. Na yi ƙoƙari na sa lokutan West African time na Nigeria kenan, Nigerian time, sai kuma GMT. Ina tunanin me suke cewa ko Great Mediterranean time ne, na manta da actual. So abin da yasa na sa GMT saboda shi baya canzawa. Shi kuma lokacin Nigeria yana canzawa sau ɗaya a shekara. Ma'ana misali ya ƙara awa ɗaya a yanayin yanzu, a yanayin currently yadda muke yanzu ya ƙara awa ɗaya. So insha Allah idan kuna bibiya ta a wannan channel zan yi bidiyo akan lokacin da yake ƙarawa da lokacin da kuma yake rage awa ɗayan. So already yanzu kamar a rage take, na gaba ƙarawa zai lokacin gaba wanda an kusa ma dai yanzu. So kada ku damu da yanayin ƙarawa ko ragewar, insha Allah zan yi bidiyo a kai, sannan kuma zan sanar da lokacin ƙarawar idan kuna bibiya ta a social handles ɗina. So Asian session da kuma London. Asian shine Tokyo shine Asian. Sydney shine wannan, London shine wannan, New York shine wannan. So bari na fara mana. Sydney yana farawa 10 PM to 7 AM. Ma'ana tun daga 10, an fahimta? Tun daga 10 na dare zuwa 7 na safe Nigerian time. Shi kuma GMT, saboda misali akwai trading biyu da muke amfani da ita, idan ka sa GMT ba ruwanka ba zai rage ba a cikin trading biyu ɗinka, ka gane? Ba zai rage ba. So a Nigeria ne dai idan misali ka sa agogon Nigeria a trading biyu wata aba da muke analysis za ka iya ganin ya rage. So shi ma dai wannan duk za ku fahimta nan gaba, yanzu kada ku yi confuse. So mu yi amfani da na Nigeria ma. So yana farawa 10 PM, 10 na dare zuwa 7 na safe, an fahimta? Shi kuma wannan Tokyo Asian session yana farawa 1 na dare zuwa 10 na safe. So wasu suna haɗe Sydney da Tokyo kawai as Asian session ne, saboda me? Saboda lokacin ya kusan zuwa iri ɗaya, sannan kuma ƙasashen ina tunanin duk a ƙasashen Asia ne. So wasu suna haɗe su duka su zama da misali kamar a ce tun daga 10 na dare zuwa 1 AM shine Asian session. So wasu suna haka su haɗe wannan biyun tun daga 10 na dare zuwa 10 na safe kawai as Asian session, awa 12. So amma dai a yadda yake Sydney nasa daban 10 PM to 7 AM, sai Tokyo Asian session 1 to 10 AM. So shine. So sai London session kuma yana farawa ƙarfe 7 na safe. Wannan yana kullewa. London yana farawa 7
na safe zuwa 4 na yamma. 7 na safe zuwa 4 na yamma. Shi kuma New York yana farawa 1 na rana, tsakar rana zuwa 10 na dare. An fahimta? So za ku iya yin jotin domin ku fuskanta da kyau. So wannan shine. So me amfaninsu? Amfaninsu shine misali yanzu, babban amfaninsu shine Sydney kun ga 10 ne na dare zuwa 7 na sassafe. Kasuwa shine wannan volatility da lokutan da kasuwa ke motsi sosai. Kasuwa ba ta motsi sosai gaskiya, kusan ranjin take da sauransu a wannan lokacin. Haka zalika a Asia tun daga 1 dare zuwa 10 na dare. So kasuwa still shi ma ranjin take, ba ta motsi da kyau. Menene yasa? Saboda ba volume lokacin New York. Lokacin New York sun fita, London kusan sun fita, so ba volume mai ƙarfi a kasuwar, wanda kuma ƙarfin volume New York ne da London. So ba volume mai ƙarfi a kasuwar, wanda kuma mu ma a Najeriya daɗinmu ne ma lokutan da suka zo tsakar dare. So ba London ne da New York suka zo mana tsakar dare ba. So kun ga dama da daddare ba za ka ta trading har dare ba. So ba na recommending mutum ya trading a wannan lokutan kwata-kwata. Wannan lokutan guda biyu, Sydney da Tokyo, ba na recommending, kuma kowa ma ba zai taɓa maka recommending kai trading 10 na dare zuwa misali ko 1 na dare haka dai, kun fahimta. So a irin wannan lokutan kasuwa ma ba ta motsi sosai kwata-kwata. Saboda menene? Saboda ba volume sosai, ba volatility yadda ya kamata. So lokutan da ake trading din, lokacin da ake so kai trading shine wannan guda biyun, London da New York. Shi ma London yana da ƙarfi sosai, musamman idan za ka yi trading GBP USD, GU kenan, da kuma irin su EU, Euro USD. Saboda menene? London baya cikin Europe yanzu, so amma dai ga pair ɗin shi GBP USD yana da ƙarfi sosai. So da yake suna da tafiya tare da EU, shi ma yana da ƙarfi sosai, da irin su GBP JPY. So shi ma yana da ƙarfi a wannan lokacin. So London za ka iya trading ɗinsa misali daga 7 AM zuwa 4 PM na yamma. So amma 7 AM zuwa misali kamar 11, yanzu 7 AM na Najeriya kenan zuwa kamar 11, akwai dai abin da muke cewa kill zones, wanda ba shi za mu tattauna a nan ba. Shi ma a cikin lokutan London ɗin akwai wani ƙayyadadden lokaci da ya fi volatility sosai. So London dai a takaice za ka iya trading daga 7 na safe zuwa 4 na yamma, wanda normal za ka iya tashi kai trading a wannan window ɗin a wannan lokacin. So kasuwa insha Allah tana da ƙarfi sosai a wannan lokacin, tana da volatility yadda ya kamata. So za ka shiga kasuwarka successful. So sai New York 1 PM zuwa 10 PM na dare, 1 PM zuwa 10 PM. So idan ka shiga ma 1 PM misali 1 na rana zuwa 4 ma ya ishe ka, zuwa 5 dai ya isa. So akwai abin da ake cewa overlap. Misali yanzu kun ga 7 na safe zuwa 4 na yamma. To kun ga ɗayan cikin New York ai ta bi ta tsakankanin 7 zuwa 4 na yamman London. So wannan misali idan ɗayan rana ta yi, London yana cikin kasuwa, ko session ɗin London yana cikin kasuwa. Ɗayan na rana session yana, saboda sai 4 zai fita, session yana cikin kasuwa. So ɗaya na rana misali a nan na London ne misali, sai New York shi ma yayi. Kun ga ɗaya yake buɗewa. So wannan window ɗin ɗaya ɗin misali ɗaya na ranar da suke buɗewa zuwa 4 misali zuwa London ya kulle, shi muke cewa overlap. Wannan haɗuwar da suka yi overlap. So kun ga suna da ƙarfi sosai, suna da ƙarfi yadda ya kamata. To sai suka zo suka haɗu ma ɗaya na rana zuwa 4. So daga ɗaya misali zuwa irin su 2 da rabi, akwai wanda suke shiga 2 da rabi misali 2:30, ana ce mai 9:30. So zuwa dai 4, wannan overlap ɗin kawai a takaice 1 zuwa 4, saboda London tana ciki, New York ta zo. Wannan lokacin yana da ƙarfin volatility yadda ya kamata, ya fi kowanne volatility. So sai dai inda misali news, wani abu da muke cewa news, shi ma a hankula
zan muku, so shine zai iya canza akalar kasuwar. Shi ma dai ƙarfi yake sawa, so amma dai zai iya canza tafiyar kasuwar. So ɗaya na rana zuwa 4 wannan overlap ɗin da suka yi yana da matuƙar volatility. Sannan volatility ma safiyar London misali 7 zuwa 11 na safe shi ma akwai volatility sosai. So recommending misali ko da mutum trading zai yi, kun ga wannan shi ma yana da ƙarfi sosai, New York da London. So wannan kuma idan kuka lura ranjin suke, so kai trading ɗinka tsakankanin ko kai na London ko kai na New York ko kuma kai overlap ɗinsu misali idan New York ya shiga, wanda dai shine a takaice New York ɗin. So wannan lokacin waɗannan lokutan suna da volume, suna da volatility, suna motsi sosai a kasuwa. So su kuma Sydney da Tokyo Asian Sessions bana recommending, kuma ko da ka shiga kasuwa ma za ka iya wasting time ɗinka, wahala za ka sha. So wannan a takaice kenan shine lokutan kasuwa da kuma lokutan da kasuwa ta fi motsi. Na mana bayani dalla-dalla a yanayin Najeriya. Sai mun haɗu a lesson 9. Be safe.